Jama'ar Kano, salamu alaikum. Wannan saƙo ne akan Kanawa. Gaskiya ne, Kanawa suna da kara da amana da riƙe baƙo. Amma wannan karan abin yana bani mamaki, na fito in sauke wani saƙo ne muhimmi. Don Allah ku saurara. Don Allah ku saurara. Musamman al'ummar da ke jihar Kano, musamman al'ummar 'yan asalin jihar Kano. Wani abu ne yake ɗaure min kai kuma yake bani mamaki. Babu wani gari a arewacin Najeriya da wani single person mutum shi kaɗai zai je ya dinga cin mutuncin al'ummarsu, ya dinga yaga shugabanninsu, ya dinga yaga sarakunansu, iya cin mutuncin al'ummar garin kuma yake sha lafiya irin jihar Kano. Wallahi babu jihar kaga mutum ya zo a tsiyace ba shi da courses ya zo Kano kuma ya yi arziki a jihar ba tare da an tsangwame shi ko an yi mara bakin ciki. Dukkaninmu misali kamar ire-ire na wanda wasu haihuwarsu aka yi a Kano, wasu kuma cirani suka zo Kano. Sai ka ga mutum ya baro garinsu ya zo Kano saboda karamcin al'ummar jihar Kano, saboda mutunta bako na Bakano, sai ka ga ya zo jihar Kano ya yi arziki ya tumbatsa a jihar Kano. Amma ƙarshe me yake faruwa? Sai ka ga mutum ya fito yana gadara, yana tinƙaho kuma yana cin mutuncin al'ummar jihar Kano. Wai me yasa babu garin da ake haka sai Kano? Wai Kanawa me yasa kuka bari ake muku haka? Me yasa kuka bari wani bako zai zo garinku ya ci mutuncin al'ummar? Ya ci mutuncin sarakunanku na gargajiya, ya ci mutuncin shugabannin da suke da mutunci, suke da karamci, wanda duk Najeriya idan aka ɗaga su aka jinjina su za ka ga babu sama da su. Abin da Rara ya yi a jihar Kano bai isa ya koma Katsina yi ba. Abin da Rara yake wa shugabanni a jihar Kano bai isa ya koma Kahutu ƙauyensu ma ya yi wa dakacinsa ba. Amma Rara muna raye muna ci muna gani. Rara ya samu Malam Ibrahim shekaru ya ci mutuncin sai dinga ce Duna. Mutumin da bayan gwamna basarake ne a jihar Kano. Muna ci muna gani. Duk mutunci irin na Kwankwaso sai da Rara ya ga Kwankwaso. Da ci mutuncin Kwankwaso ya kira shi da tsula. Muna ci muna gani a jihar Kano. Sai da Rara ya ci mutuncin Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya fi shi kowa siyasa, ya riga shi fara siyasa, tun yana ɗan makaranta yake siyasa. Akwai inda dan Allah dan Annaba akwai inda za a yi haka ya jihar Kano? Ya ce ya ego wasu yara daga wasu garuruwan an tare ana cin mutuncin yan Kano. Misalin nan na ƙarshe ya je ya ego gidadawa suna kiran mutum mai mutunci da daraja, mai mutum na kuda a Najeriya, DSP Barau Jibrin Maliya, suna ce da shi ɗan ta'adda. To ku kore na ku fite kuna karɓar baki ne Kanawa? Tambaya nake yi. Kuna kin naku ne kuna karɓar baki su ci mutuncin al'ummar ku? Haba Kanawa, ai duk karamcinka mun sani Bakano akwai addini, Bakano akwai soyayyar manzon Allah, Bakano akwai son baki. Wannan darajojin da manyan malaman da suke jihar Kano yasa ake sassauta wani abin, amma wannan ba abin bari bane. Ku bar wani fakita ce ya Rara ya zo yana cin mutuncin al'ummar. Ya kamata ku fito a gaya masa ba daidai bane ya daina. Yana da sarakuna da shugabanni a Katsina. Ba mu taɓa jin ya ci mutuncin wani ba sai na Kano. Ya kamata Kanawa ku farka. Wallahi al'azimu da gaske nake har raina. Ya kamata ku farka Kano. Wani mutum ya zo ya rinka cin mutuncin al'ummarku, yana zagin ku, yana kaskanta ku.
ni harin dingacin na wanda suka fi ni asali a Kano jin ciwo. Wannan ba daidai ba ne. Al'umma a canza, Kano a canza. Haba Kanawa, idan za a auna a scale duk 'yan siyasar da suke Najeriya, idan za ka ɗauko 'yan siyasar jihar Kano, babu 'yan siyasa masu nagarta irin na jihar Kano. Masu nagarta kwanaci nake magana irin na jihar Kano. Shi kenan yanzu kun zura ido wani mutum ya fito duk ya lalata musu wannan darajar da kima. An za mu hankalta jihar Kano, mu hankalta, mu kiyaye, mu gane wane ne bara gurbi. Rara bara gurbi ne, rara ba mutumin kirki ba ne. Jama'a salamu alaikum, a saurare na bidiyo na gaba.